Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa abokai barkamu da yau barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda za ku sa wayar ku tana magana da turanci ta dinga muku magana da turanci musamman ga waɗanda ba sa fahimtar turancin za su dinga nuna musu tana musu magana da turanci tana gaya musu abin yadda yake yadda ya kamata turanci su fahimta da yadda yake. Kafin mu wuce kai tsaye da bidiyon idan ya kasance yau ne farkon zai taka wannan channel ta Uzairu TV Village ka taimaka ka danna mu alamar subscribe ka danna mu alamar ƙararrawa ka zabi all. Inda dama kai like na wannan bidiyo kai share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Mu je mu fara bidiyon kai tsaye. Da farko dai za ku shiga cikin settings na wayar ku kamar haka. Da zaran kun shigo settings na wayar ku za ku scrolling down kamar haka. Ga wani guri nan mai yatsan hannun nan an rubuta accessibility gashi nan a nan gurin da na kewaye din nan ina sa accessibility din nan za ka shige shi gashi nan kana shiga za ka ga an sa accessibility gashi nan zai nuna ma screen recorder display interaction control za ka shige shi kamar haka. Yaran ka shiga cikin accessibility ga wani guri nan a layi na uku ko ma ba layi na uku bai nuna maka ga wani guri idan an rubuta select to speak of here select test select to speak saboda speak ne. Yaran ka danna shi za ga wani guri nan inda za ka kunna shi kamar haka kana shiga sai ka kunna wannan dan makunnin sai ka danna alamar OK ka bashi permission. Yaran ka danna alamar OK za ka ga wani dan mutum ya hau a nan gefen gashi nan kamar yadda kuke gani gashi nan a nan gefen ya hau alamar dan mutum din nan. To ga wannan alamar dan mutum yake mu yanzu muna so wannan kamar misali kamar a ce robot ne za mu sa shi ya karanta mana wannan abubuwan. Ga wannan rubutun muna so ya karanta mana shi wannan rubutun kenan muke so ya karanta mana shi muna so mu fahimce shi gashi na zagaye shi kamar haka sai na danna wannan alamar dan mutum din kamar haka. Da na danna shi zan danna alamar jannan gashi nan zai nuna min jahi na danna shi da na danna alamar jahi na kunna shi kamar haka. On settings. When select to speak is on, you can tap specific items on your screen to hear them read aloud. First, tap the icon. Then you can tap a specific item, like text or an image. Drag your finger across the screen to select multiple items. Tap the play button to hear everything. Navigate up. Select to speak. Gashi nan yana karanta mana abubuwan yana tafiya successfully za ka fahimci maganar da yake sosai. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo idan ya kasance wani farkon zai taka muna roƙon ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa ka zabi all kai shiya zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Okay so mun gode kasance da kai.